Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shafin mun labaran mu na yau da kullum. A yau muna dauke da wani labari inda za ku ji rikici tsakanin kamfanin NNPC da na Dangote. Ku yi mu domin jin cikakken labarin. Kada ku manta ku danna subscribe da karara domin samun wasu sabbin labarai makamantan. A cikin 'yan kwanakin nan, ƙungiyar kwadago ta ƙasa wato NLC ta yi gargaɗi akan rikicin da ke tsakanin kamfanin NNPC da na Dangote. Tana mai cewa tsalle-tsallen manufofi ne ke haddasa wannan rikici. Wannan batu ya jawo hankali saboda tasirinsa akan farashin man fetur da kuma al'amuran tattalin arzikin ƙasa. Tsohon shugaban ƙungiyar NLC, Mr. Ayuba Wabba, ya yi wannan jawabi a wani taron manema labarai, inda ya nuna cewa irin wannan matsalar ta taso ne saboda rashin cikakken tsari da manufofi masu ɗorewa. Ya ce duk da cewa an yi yunƙuri na sauya fasalin ɓangaren man fetur, akwai matsala a yadda ake aiwatar da tsare-tsaren, musamman bayan cire ta. Ayuba Wabba ya ƙara da cewa rashin daidaito tsakanin NNPC da kamfanin Dangote akan yadda ake gudanar da harkokin kasuwancin man fetur zai iya haifar da ƙarin matsaloli ga tattalin arzikin ƙasar. Ya bayyana cewa rikicin da ake gani yanzu yana daga cikin abubuwan da suka sa farashin man fetur ke ƙara tsada, wanda ke shafar rayuwar ta. NNPC, wanda ya kasance babban kamfani a bangaren man fetur a Najeriya, ya shiga cikin takaddama da kamfanin Dangote mai kula da babban matatar man fetur ta Dangote Refinery. Wannan takaddama ta samo asali ne daga batutuwan da suka shafi farashin mai da kuma yadda za a rarraba albarkatun man fetur a cikin ƙasar. Ƙungiyar kwadago ta ce akwai buƙatar gwamnati ta daina yin tsalle-tsallen manufofi a harkar man fetur, domin wannan yana haifar da rashin tabbas a fannin, wanda ke safar masu zuba jari da kuma tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Wabba ya bayyana cewa Najeriya na buƙatar tsari mai ɗorewa wanda zai tabbatar da cewa an samu isasshen man fetur a farashi mai rahusa, tare da tabbatar da cewa talakawa su sha wahala ba sakamakon hauhawar farashin mai. Ya kuma yi kira ga gwamnati da ya tabbatar da cewa an kafa tsarin da zai magance irin wannan rikici tsakanin manyan kamfanoni masu muhimmanci ga tattalin arzikin ƙasa.